kusa da ke mu kore duka ba mu gyara soyayya to ni ina zan je baki tare da ni ya zan na tantance wa za ya damu da ni kullum a koyaushe wata kina nan a kusa da ni shi ne abinci na sannan kuma shi kaɗai bai kewa zan so ki taimaka min ki yafe kurakurai na in har ban ganke ba za na aikata komai ba. Say